Irkoi maran bana, irkoi maran berandi. Za hannu ai maka aran goi sajora. Hunkuna ID tabbata ID shaida. Aran te meeting tanto meeting. Merci beaucoup. Insagi. Ina tanta ai gaba gane aran ma kirkoi nankulu Nijara. Irkoi Difa, irkoi Zander, Tawa, Agadez. Nankul kirkoi wallahi san fohin ne goma Nigerian itabi ifargan da hiro ya dinga din farga irma tun irmu sola dirkoi ba daran kai irga dubar mai insha Allah jama'a ai kai ne wala